Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A ta da ke kina share-share. Kin san lokaci ai. Mun fulo he mu don mu dan motsa jiki. Wato ke baki da labari kenan. Labarin me she? Me ake yi a shawara? Daurin aure ake na gonjo. Daurin auren gonjo? Kwarai kuwa. Gonjo da na sani. Kwarai kuwa. Daurin auren ta ne za mu je. Mama ta suna tabawa ma suna raba sai. Ai ta da mas. Ai gonja ya fito da raba na mata yana bugawa ramas. Assalamu alaikum. Hajiya kina tarawa. Wa an ta yare. Wato labari da dimi-dimi. Yawwa. Wato zan tafi Abuja yanzu. Ma wannan shan zahi waya. Abin da nake tambaya fa ya share kenan. Ai duka abin da ya gaya ma haka ne wato gonja. Zai angwace da amaryansa. To wai ma kin san wane ne uban ango? A'a. Dafta Alhaji Wai kuma Abdullahi Bello Badejo. Yawa shi ne uban ango. Shi ne uban ango ne. Wato biki ne za a yi na fulaku wato ita kanta amaryan. Wato ai ka san sunan babanta wato ai baffa. Ai kaji baffa to fillan shi ya shigo. Fillan shi. Ta share muna gurin. Muna gurin. Ai dole ne. Kai ayyarai. Wato ranar za mu ga gwanjo mu ga gwanja. Sai mu tantancewa ya gwanjo waye gwanja kuma. Wannan garin ya ma fita daga gwanjo. To amma fa tun da zai aure na tabbatar da shi ne gwanja. Shi ne gwanjo. Wancan zai zama gwanjo. Kwarai kuwa. To ai nashi auren shi ya dade. Nashi ya dade ya Ka kuma. mai sabon aure ai shi ne sa. To wai ke kuke to ku hanzari ku tafi tun yau. Yaushe ne bikin? Ba yau ba ne ranar tafiya. To kin gane. Shiri dai kamata mu So muke mu je mu sami wuri mai kyau. Mu fara kwan. Har da kuma wai yaushe ne ma na ce ma ce na ji kaman ranar 13 ga watan 5. Wannan wata Wannan watan da muke ranar Asabar kenan. Asabar mai zuwa. Kwarai kuwa. Sai ka hada da kayanka komai da komai ya zanto yana rai. Kwarai kuwa. An gama. Da kai da kayanka ya zanto kuna shirye. Yawwa. Gaba ɗaya. Ranar kwan gaya maka in na fara ɗiban taushe. Ranar Wai ana dai taushe ma wurin na sani. akwai taushe. Wayo Akwai kuma madidi. Akwai. Ai Akwai madidi. ranar za mu Didi na yi gaba. Ka gane? Ya share haƙƙi same mu sha. Mu dai kam. Zo mu je. To he na ta. Yawwa. He na ta.